sharin Allah raba mu da sharin ƙarya Allah raba mu da sharin ƙarya bai riko da mutunci ba ba za mu ce mishi malam ba bai da sifa in an duba ba za ka gana ai subhanallah baby na ji mutum ta ɗan yi min zikin ko sai motar na ina da sai na ɗan miƙa ta gurin bakaniki to yana dan zikin ba Allah bari dan ajiye ta a nan gurin yanzu zan samu bakaniki na nan sai duwan mota sai mu ɗauke ki. Ake da shi kenan baby ba matsala. Ni ma zan ɗan shiga na in samu abu mai sanyi. Kai daidai da kwaɗayi. To shi kenan sai ka dawo. Kenan ki kula bakin sanyi. kowa da nashi dabarar mai halin ga yayi asarar kulhuwa ya guji surar da ya mutu ya shiga korar ba za shi fada tasko Allah ka shiryar da duk mai ba za mu daina du'a'i kowa da nashi dabarar mai halin ga yayi asarar kulhuwa ya guji surar da ya mutu ya shiga korar Injiniya. Ya kwana biyu. Alhamdulillah wallahi. Karfe. Alhamdulillah karfe ga tun ma ta Masha Allah. sai ina cikin bidiyon na ɗauko madani za mu dan kewaya dai na ji ta dan muntakin to ina kusa ha gwanda na kawo ma yanzu ma za ka dan yi hawa ka ji ya abu ne. Injiniya. Ina san aikin ka injiniya. Injiniya. Ka faɗa lota. Ya kike? Da fata kina lafiya. Lafiya na ganta tsaye gidda. Kina cikin rana haka? Allah please ba dai ina sauri ba zan je airport zan ɗauko dadi na. Allah da na rage miki hanya. Ko dai zan rage miki hanya. Amma kin san me nake so da ke? Please dalla taimakin da contact na ki za mu dan ya kudi wala. Kin san ku kyawawan yan mata Thank you. Gaskiya kina da ina dawa daga airport ne kakin daji na zan kira ki keji I'll call you later bye bai da sifa in an duba ba za ka gana aya yake ba gare shi ba gaye ba ba za a ce mishi sarki ba bai haɗa kai da hukuma ba haya shi ba zai daina ba da zai gyara ɗabi'unsa ba zai shige a hukuma ba za ya kwana da kuka ba bankariya Allah raba mu da sharin bai riko da mutunci ba ba za mu ce mishi malam bai da sifa in an duba ba za ka ba. Hello baby, ka ganni fa har yanzu a tsaye har yanzu wai ba a gama gyaran ba. Okay
sorry baby wallahi ina ma so na kira ki ai gurin ba nisa zaki iya dan yan in dan taho kaɗan zaki dan hango ni za dan yi kwana zan maganki kawai sai mu karasa gurin kafin nan ya dawo ko dan je duba motar ne. Ok, to shi kenan gani nan zuwa. da kuka ba za shi fada tasko Allah ka shiryar da duka mai kaga abin da Har ka dawo daga airport ɗin? kuma Kai mana. Ba kai bane yanzu ka aishi numba na kace zaka je ka dauko dadin ka a airport? Allah gaskiya ba ne bane. Kai ne mana dadin da yake cikin ka nan gashi nan. Wai tsaya baby me yake faruwa ne yake faruwa? Kai da ka banda a can gurin yazo ya ce min wai in bashi numba na zai je ya dauko dadin shi a airport ashe ga aikin da yake yi. Ko kai dama haka kake? Haba kai kuwa. Haba Inusa. Kai da na san ka mutumin arziki mutumin kirki. Kullum kai nake kawo gyaran mota ka sai kenan duk lokacin da nake kawo gyaran mota irin abin da kake kenan sai ka dauki mota ta ka ringa zuwa kana ƙarya a mutane to wannan mutum ɗina ne ka je kai gashi yanzu gashi abin yanzu ya dawo kanta kai duk abin da zaka samu a rayuwar duniyar nan idan ba da maka ba za ka same shi ba sana'an nan mai mutunci ka rika sana'an mai mutunci kana aikin za ka rike iyalanka ka samu ni nan da ya ganni akan a wannan komai da ya gani da na same shi na yi haƙuri duk wanda ya gan shi a inuwa ya bi rana ka ringa amfani da abin nan mana inna allaha ma asabi duk mai haƙuri tare da Allah wallahi Allah ba halin hannuka ba kawai son zuciya ne irin nawa kai ba ma wai na ƴan uwana ba son zuciya nawa amma in Allah da ba ko son zuciya hauka ne kai ba za ka yi haƙuri ba sai ka ringa ɗaukar motar mutane kana ƙarya kana zubar da mutane kana zubar da masu ƴan uwanka masu sana'anka bari in gaya maka wani abu kana shiga hakkin masu aiki irin naka idan kana aikata kuma irin aikin ka ne za a rinka kallon sauran ma'aikatan masu ba gaske za ka kiyaye wannan ba halin da ɗaukar kawai zaɓin da kai bane kai haƙuri wa rayuwarka idan kai haƙuri za ka samu rabanka in gidan a ko ina za ka same shi idan Allah ya ba za ka same shi ba Allah ya shirye ka Allah ya shirye masu irin wannan gane gaskiya